na Allah daga dolan mun fi uban ka tauhidi wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi. Akwai yanda mutum zai mutu wali ya zo ya ce tashi ya tashi kamar yadda sai da Abdul Qadir al-Jailani yayi. Na'am. Ko an gane? To kamar yadda Ahmadul Badawi yayi da yawan su babban makami kenan cikin wilaya kai makamin karaya matacce in ya mutu kamar yadda Annabi Isa yake yi. Na'am. Ko ka gane? To shi wannan dan Nasiru yana taya da almajirin shi sai ce in ka ji na ce Allah kai kuma ka ce ya Shehu Nasiru. Na'am. Ka gane? Na'am. Suna tayya shi zuciyar shi ta naɗe cikin Allah shi shehin nashi bai ganin kowa sai Allah. In ya ce Allah sai shi almajirin ya ce ya Shehu Nasiru. Sai shi dan ya lallaba ce kai zai halakar da kai yana kiran ubangijin shi da ya halice kai kana kiran shi shi ya halice ka. In ya ce Allah kai ma ka ce Allah. Na'am. Yau suna tsakar ta ya Shehu ya ce Allah sai ce Allah sai ya kasa ya nutse. Na'am. Kayan ki ya haɗe shi wai duba ce kai me same ka ya tsamo shi haka ya ce wallahi wani mutum ne zo ya ce mini wai ina shirka wai kana ka ambatan Allah ni ina ambatan ka ina shirka da Allah sai shi ai da makamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba makamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba inda muke shi yasa na ce maka in ka ji na kira Allah ka kira ni wannan ba shirka bane mutane ne dai ba su nemi ilimi ba amma kasu ce na daina su in an yi mai ne in an rasa ruwa ma kai rasul jarima ya faɗa da aka rasa ruwa ya ce zagin waliyai ne waliyai sun ka hana ruwa saboda me an zage su haka ya faɗa ko ba ka faɗa ba ne kaga yana da itikadin waliyai suna amfanarwa suna cutarwa bayan Allah kaga wani shine asalin mushrikanci da kafirci sai sa manzo Allah aka ce masa ya faɗa da bakin sa qul la amliku lakum darran wala nafa'a ka gaya musu ba za ka yi amfanar da su ba ba za ka iya cutar da su ba manzo Allah faɗa kansa illa masha Allah sai abin da Allah ya so illa masha Allah sai abin da Allah ya so don haka nan duk wanda yanzu ka ji kana tsoron sa bayan ya mutu to kai mushriki ne kowaye ko annabi ne kuwa bayan ya mutu kace kana tsoron sa kai mushriki ne don ba zai iya maka komai ba wannan akida kun gane ko ba gane bane saura kuma ku ce mun zagi manzon Allah saura kuma ku ce mun zagi annabawa dan na san ku dillalan sharri wai yanzu yan bidiyan kasan nan bayan abubuwan suke na shirka a fili wai ta kai ma har yanzu wai za su kai ma wai su iya hana mu bayyanar da aqidan mu abin da suke kokari kenan duk wani shirke-shirken da suke yi akan cewa gwamnati ta yi musu aiki yadda za a hana mu bayyana da aqidar mu na tauhidi su kuma ba su yada shirkar su billahi alladhi la ilaha abin da suke nufi kenan sana bayyana aqidar mu ta tauhidi ta tsarkake Allah da ayyukansa da bautarsa su yada shirka su ce suna bada aljanna